Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Mustapha Dabu. Wato zan ɗaya ta'aliki akan wata ƙungiya wadda aka ce masa Girkiya Foundation. To Girkiya Foundation dai duk wanda ya santa yana ganin we are the pillars, ko kuma in ce I am the pillars. Ba na mancewa mun yi ta bisa kan tsari hatta da takarda ta ƙungiyoyi, wato gamayyar ƙungiyoyi, wato takardar na sai da na je na an so ta Girkiya Foundation. Sannan kuma ko da aka tsara ta, an tsara ta ne akan irin ƙwazo da kuma irin aiki da waɗanda Honorable Sagir Attahiru Bafarawa, wato a lokacin da yana Commissioner of Muhalli kuma yanzu ga mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Sokoto, kuma Ubangiji muna roƙo Allah ya bashi. Amma za mu koma bisa kan maudu'in namu wanda muke so in yi magana a kai ne. Na ɗaya, mun yadda mun yi abun zonal, akwai an yi coordinatoci ko ina. Kai a makasudi ma nan akwai mukamin da ni an kaso ma a rika cewa na ce ba zan so ba, don saboda ni da abun gangan zuma ba zai wa kai ne zaki ba. Amma duk wani abu ya kamata mutum ya tsaya ya tunani gare shi. Ina son waɗanda ka wasu rubuce da raɗi da wasu abubuwa, wasu ce sun yi wata ƙungiya wadda shi Honorable Sagir bai abin ganta ba, bai aminta da ita ba, bai abin gaba. A'a, shin ma ko ma Honorable Sagir bai aminta da ita ba, ta yaya mutum ne lokacin da gwamna ya bashi aiki, ya bashi kuma nauyi, kuma ya azame nauyin al'umma, ya yi rantsuwa da Alƙur'ani zai yi aiki, yaya an kai yayi da wannan aikin, yaya an kai yayi da wannan foundation? Duk da yake haɗin gwiwa ne, haɗin kai al'umma ne, jama'a ne, bisa ganin ƙwazon da an ka ga yana da shi ya. To ƙwazon da an ka ga yana da shi, sannan kuma abin an yi shi zo ne. Akwai su Alhaji Tasiu, wannan shine coordinator a can gabas. Sannan kuma akwai coordinator a abin gangana shi dan Maliki, wato Aminu. Sannan nan gabas ta Sokoto. Sannan kuma a nan ne mun ka ba ABH a chairman na wannan kungiya ta Girkiya Foundation. Sannan kuma kungiyar nan ta Girkiya Foundation, yes, na ɗaya da an kama mata shago, ni ne ni ɗauki haya wannan shagon, na ɗaya kenan. Bayan haka nan, sannan kuma woman leader tana nan, bata mutu ba, kuma tana nan cikin kungiyar nan ta Girkiya Foundation. Sannan kuma da sakatare yana nan, kowa yana nan. Sannan kuma hatta kai ni don saboda komi shi yasa ni ce ban son komi a cikin wannan mukamin. Na yi buƙatar abin da a PRO sashen waton bayanai, domin mina ne. Sannan a ƙarƙashin PRO ɗin, sannan kuma an kai ni PRO 1 PRO 2 saboda duba da ayyuka da suka yi man yawa na irin garkuwa haifar da sauransu. Kun gane ko? Ni taho akwai Abdullahi da Mu'azu Bello. Shi Abdullahi shi ne PRO 1, Mu'azu shi ya PRO 2. Duk ba zan mance ba, kuma duk suna nan, har yanzu suna nan, ba su bar Girkiya Foundation ba, kuma suna ciki. Sannan kuma woman leader na nan, treasurer na ciki, director entrepreneur wanda ka koya wa mata, don saboda pump ɗin ko ni nan ne kan kalin kaina lungu da sako sai da na sai ma akalla ba a ba more than 30%. It's an everyone, kuma duk fam guda abin da aka sai da shi ya wannan naira 1,000. To wannan sai da na sai shi it's an everyone kusan kwara 30, domin mi ɗayan talakawa da suke da sha'awa da kuma kirayen jama'a na ganin wannan abu, domin ana koya ɗinkin tela, ana koya kuma hatta da awara, ana koya kayan wanke shaye-shaye, sannan kuma ana abin gangan ɗinkuna da sabulun wanka da mina ne da komi. Sannan kuma darakta har yanzu yana nan, kuma har gobe, har banda gobe, idan ana so wannan receipt ɗin yana nan da shagonin da na kama haya ni Dabu. To saboda hakan ga Girkiya Foundation tana nan, bata mutu ba, babu wani wanda adda ita in bayan waɗannan mutane. Wanda ya hita, in shi ya ga dama hita ya hita, kuma bai hana Girkiya Foundation da ta yi. Sannan kuma Girkiya Foundation tana nan, kuma ba za ta daina ba. Kuma mun gode ma Allah, more than it's an everyone, more than 1,000 person, ma'ana sama da mutum 1,000 ko 2,000. To har ma mun kaga saboda yawan jama'a mun ka ɗabi asibiti da wani abu, saboda kun san akwai harka addini, akwai masu zuwa makarantar boko, akwai masu zuwa makarantar islamiyya, akwai masu yi da marice, an ka tawo aka yi. Sannan kuma ni nan kan kaina, akwai ni da kaina shagon ni na zo na buɗa shi.
sannan kuma saboda cancanta da ni kuma ni ban so ba ina yi ina kaucewa a wata ɗin da an ka bani ta Sagir Care Foundation ni sai in ce ni ba kai bane kai ne muka wa sannan kuma ba a ganewa shin ba in tambaye shi wannan mutumin wanda ka yin wannan abu me aka yi da democracy democracy is the people for the people by the people ko ba gaskiya ba sannan kuma is not one man show ba ta mutum guda bane yanzu misali ne zan baka idan an tsaya an duba sai in ce idan an raba arziki Zamfara state koko idan an ba da budget na Zamfara state in ce ina da haƙi gare I'm not a citizen for there gaskiya sannan kuma amma idan aka raba na Sokoto wanda ina da haƙi da shi kuma ina da tsayawa in yi jayayya a bani abuna to misali ne na baku kamar yadda cikin ita Sokoto ɗin kawo mutane sun ɗauki wani bangaranci to siyasa inda an ce gida guda ne to kuma gidan nan guda idan nan kaci ba dole ba ne a ce kuma sai kaci wannan azalumi macuci mayunwaci wanda bai da ƙoshi kuma bai da hamdala bai son kowa ya samu shi da wannan aƙida to ba haka take ba Sagir Care Foundation tana nan wannan na ɗan tsokaci ne saboda abubuwan ba mu son ta kai inda babu wanda an ka ambaci wai abin ganga amma muna gargaɗi muna kira da wanda ka cewa shi ya hasasa Sagir Care Foundation to Sagir magana ɗaya ce abba abin ganga ba abba a zauna haka abin gaba kuma Sagir an tuntuɓe shi wallahi Sagir yana son ƙungiya ta yi amma nauyin da Allah ya azame da gwamna da rantsuwa na aiki yaya Sagir ya abin ganga sannan kuma he is very committed to yanzu saboda hakan ga lalura kuma komi ana so ne bisa tsari shin da za a saukar da Qur'ani da za a saukar da Qur'ani ya an kai ko kuma da za a bada wahayi ya an kai step by step an ka ce daga farko aka wa ma'aikin mu a cikin kogon yala ikra'a bismi rabbikal ladzi a'la bismillahir rahmanir rahim ikra'a bismi rabbikal ladzi a'la na biyu aka zo yana kwance a lokacin ya taho wahayin ya fara zakkuwa kaga matakai ne kenan aka zo aka ce mai kuma bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir wasu ya baka fadake wato ya tashi ya je wurin gargaɗi ya tsaftace kawawa ne ya tsaftace jiki ne ya tsaftace komi nashi domin ya je ya fahimta kaga wahayi na biyu kenan wanda yana kusa ga abin ganga sai wahayi na uku wanda ko kuma in ce aya ko al-yawma akmaltu lakum dinakum wa akmaltu lakum dinakum waɗannan su ne kwamfilin waɗanda an kawo ma ma'aikinmu sannan kuma lokacin da ya cika shekara 40 yanzu Sagir ya cika shekara 40 a sagafurullah ba kan mutane su canza wani bayani wai su ce ina na ɗaya reference da wani abu a'a ina yi musu tawil hadi ina ɗan kiyasta musu ne ka gane ko Sagir yanzu shekara ta ayyashi na April 4 ga watan April shekara ta 2084 to kaga kenan Sagir yana ne a shekara 37 ko da 8 idan an tsaya an duba to saboda hakan ga duniya ta ina kira ga duk wani wanda ka cewa wani abu ne a Sagir Care Foundation dagu ya ce karya ya kai saboda komi da receipt da komi da kuma cabinet din nan duk suna nan da waɗanda na sai fam da waɗanda kuma aka sai mutane suka sayi da kuɗinsu da kuma gidauniyar waɗanda aka shiga kuma sun taimaka sun ba da kuɗi kuma akwai kuɗi amma kuma muka ba ma mutunan nan yana taya da akawun ɗin nan babu abin da aka ci idan an kira sakatare yanzu an ka ce bayanin kuɗi sai dai ya kama dubu to saboda haka ga sakatare bai ci kuɗi ba amma mun san wanda ya ci kuɗi ko kuma duk ba mu ce koyi ba saboda hakan ga gargaɗi ne na musamman kira ne gare ka kama kanka siyasa gida guda ce da attahiru da umaru kwabo da jarma da gwamna da uban doma da Sagir da kowa da kasan cikin jam'iyya guda ne kuma dattijo arziki wato alhaji attahiru alhaji mafalawa mutum ne wanda mai tattako kuma ubangiji Allah sa ya kara mai nisan kwana ya bashi duk abin da ya kaso duniya da lahira sannan kuma ya yi ɗawaici kuma ya yi jagoranci kuma mun gani kuma har da wani rabul aminu waziri tambuwar Allah ka ba mu sa'a wannan zaɓe ɗin Allah ka taimake mu Allah ba mu jagora kuma ubangiji Allah yana kira ga mutane waɗanda a cikin wannan ƙungiyar ku kwantar da hankalinku na gode